أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين كما يدى مكا كاللي ترانسفوما دا يدى أكي قداشي تو سيبوما مغانا مغدا موتا دا جنريتو تو دك دا جنريتو ينزو مكا جي موتا دا جنريتو دك قداسو إلي ديني حرماما دا ترانسفوما دكا تندا وياني أجيكينزو تو موتا دا جنريتو قداسو أبو ديني أما أنك ka auna generator da moto da kuma transformer akwai dan bambanci tsakanin su da transformer menene bambancin shine yanzu nake so in nuna maka saboda takaddan mun ce duka dai ne ba mamaki ka zo goda ka ga wani matsala to moto muna da kala biyu kamar yadda na faɗa wannan na irin na hoverboard irin na abin nan wanda ake hawa kawai mu ce abin nan na e-bike sensorless ko kuma abin nan sensor kai brushless moto irin na keke e-bike ga kuma brush moto ga kuma gashi wannan ma brush ne irin na cikin ko abin nan din su jega ko na moto wanda yake fura jikin ina ga capreto ne ko wannan ma gashi mai brush ne karami to duka ya zakai ka auna na farko idan ka ga moto ka auna shi ka sa a buza ko kuma auto ne ka bar shi da ka sa sai ka ga ya baka yana fi biyun ɗaya ne ko dai motan nan ya mutu ko dai yana da kyau to kaga rikitarwan fi na shi da yake dan ko dai ya mutu ko yana da kyau me ma'anan haka ta ya zan gane ya mutu ta ya zan gane yana da kyau da kasa an kaga shiru bai nuna nan ba ko ɗaya ba to motan ya mutu shi shine babban garantin sa da nazo na daura misali wannan gashi moto ne ga kuma multimeter na mai auto shikenan sai yanzu an saba ruwanka da jako baki ko wanne ka sa sai yin haka waya daya tunda brush ne mai waya biyu ne to kun ga sai meter na ya fara aiki fi kuma ya nuna mun 11.6 ohm 11.6 to biyun ɗaya ne motan nan ko ya mutu ko yana yi to ta ya zan gane ya mutu ko yana yi to tunda moto ne sai ka rike haka muka ce duk lokacin da ka bashi mechanical energy zai baka me electrical energy to yanzu hannuna ba zai iya waina shi ba tsaya ba balle ya cire wuta amma dai zan iya wainawa kadan to na fara wainawa in ya daina kukan nan zai canza ohm din yayi yawa ko kuma zai fita daga ohm tunda auto ne sai shiga hanyar voltage sai ce yanzu voltage ake cire a tunda moto ne yanzu muka ce moto in ka waina shi zai baka wuta in ka sa wuta zai baka me ya baka wainawa ko ya baka a tafiya to yanzu ku duba fi din nan zai daina ku duba kun ga ya daina har ya je wajen mega tun daga ohm 10 zai je ka duba kilo uku kilo kaza ka gani har zuwa mega annai gudi ka ga mega 3 mega to wannan ya nuna me wainawan da nake na resistance din ya karu sai zo ya shiga cikin mitan sai ya zo nan ya nuna min mitan a motan yana aiki idan na dame shi da wani a gaba ɗaya sai ya fita ma ya koma voltage sai ya ce min to ya fara cire wuta to sai dai bazan iya wa ku duba 1.4 manga ko me wannan yana gani ba mutum ya lura da mitan ku duba yanzu moto ne aka ce idan ka bashi mechanical energy zai baka electrical energy dan haka ku duba ka dubi jikin mitan kamar yadda hankalinka daga ohm din nan zai koma me zai kashe wutan nan sai ya koma voltage ku duba zai nuna voltage ɗaya da wani abu yanzu ku duba yawa 1.16 1.12 1. kaza ba anda daman da zan waina sosai amma ya nuna voltage ɗaya to bari in yi ta yadda mai karatu zai gane abin nan din za mu kawo led mu gwada daga karshe to yanzu wannan ya nuna menene ya nuna tunda yana cire wuta nan waina nan kaga yayi shiru motan yana yi amma da nayi haka din har yanzu fi yake shiru to motan nan ya mutu gara ka jefar ko kuma ka gyara in zaka iya wannan shine ta yadda zaka gane moto yana yi ko baya yi idan ka ga nan ba ko ɗaya babu kawai shiru kamar ba sa komai ba misali da na sama sai ya tsaya haka auto ko kuma ba wani resistance ko kadan to ya mutu da kuma nasa yana ƙara fi shi ma zai iya wa ya mutu to amma bazan tabbatar ya mutu ba na auna
naga resistant din har yanzu baya karuwa yake ya dauke fi din ya mutu amma yana dauke ya bai mutu ba motan nan yana da kyau kenan to yanzu bari mu gwada wannan motan shi ma sai in sa waya daya nan sai in sa waya daya nan kun ga ya fara fi to ko ya mutu ko yana biyun daya ne ko ya mutu ko yana tunda ya nuna min 5.6 ohm to amma ta ya zan gane yana yi bai mutu ba ko bari mu waina nan za ku ga ohm din zai karu sai ya shiru to tunda ba wajen rikiya mai kyau za ku ga zai shiru din sai ya sake fara tunda ba inda damun waina shi sosai amma tunda kun ga ya karu yawa yayi shiru to wannan motan yana me yana yi amma ina ta waina nan yake ya shiru to motan nan ya mutu kun ga mota biyu ga mota na uku na jikin abin nan shi ma bari mu sa wannan yana amfani da shi kamar masu hada solar in ba za ka iya sayan fankan DC ban ka samu irin wannan amma yana jan wuta amma akwai iska in ka samar battery naka 12 volt akalla ampere ko 10 zai baka iska ba na wasa ba muna amfani da shi a matsayin fanka sai ka samu a irin regulator module din nan wata ran zan nuna muku za ka dinga ragewa kana kara fankan gudun sa da komai ina amfani da shi yanzu gashi mun sa ya fara fi yace on view to taya zan gane ya mutu ko bai mutu bari bari ko ya mutu ko bai mutu bari waina idan na waina kun ga yayi shiru kun gani shirun da yannan yana nuna min motan yana aiki duba kun ga yana yin shiru idan waina an yi over har zai cire min wuta to wannan ma yana yi kaga ana amma da na waina ina waina shiru yake magana to wannan ya mutu kenan to sai moto na karshe na e-bike kowane irin e-bike musamman masu gyara sai kamar yadda hankali masu hawa e-bike ko masu gyara wataran mutum moton hop din dama moto ne a ciki mayan karfe ne da can waya an cire wayan su nan bai mutu ba amma mutum sai je kaiwa masu nada coil ya bada kudi shi ma mai nada coil din in ba ya san abin ta hanyar ilimi ne ko kuma yana da hanyar cin abinci kawai sai ya karba yace ya mutu sai ya nada ma wani ya bata ma wannan naka ya bata ma kayan ka kuma ka bashi kudi to a kaida waya moto mai 3 piece irin wannan yellow da blue da kore ta ya zan gane coil din nan ya mutu ko bai mutu ba a kaida ku duba yanzu haka za ku ji ba resistant da yawa laushi laushi to ta ya zan gane in nayi haka zai wainu laushi to amma ta yadda zan gane coil din nan ya mutu ko bai mutu ba sai in kama kowane irin waya guda biyu yanzu na hada wannan duba tauri ba wai ni ne ba na son waina ba tauri yake to wannan tauri in na bari kuma gashi laushi kun gani da yatsa biyu to amma in na hada ba za ku ji tauri to wannan taurin yana nuna motan yana yi yana da kyau jan wayan bai kone ba karka je ka bada kudi a ce za a nada to sai ka kawo na uku kuma ka hada taurin nasa zai over layi uku duka yana da kyau kenan ku duba taurin yayi over layi uku duka yana da kyau idan na cire wannan na bar layi biyu su ma suna da kyau kowane layi yanzu a cikin nan yana da kyau to kun gani yanzu bana bukatan in je an nada min coil din da yake cikin nan bari in kunce ku kalli coil din ko kuma bari in gama to coil din lafiya har yanzu kaga mota baya tafiya menene abu na biyu da za ka yi wayannan waya guda biyar din a jikin su akwai ja da baki wanda negative da positive voltage biyar yana shiga cikin su wannan kuma yan wayannan ne akwai hall effect sensor akwai karatun sa takaddan sa na musamman da zamu zo mu yi a cikin darasin mu ana kiransa hall effect sensor wani kanana to kamar transistor bipolar junction transistor amma su kanana ne to kowane daya an daura jikin nan guda uku ne a jikin board din to su ukun nan daya in ya mutu motan zai fara samun matsala ko yana wani jekin ko yana ma wani iskanci ko yana kara ko yana kazadi abubuwa da yawa ko biyu su mutu ko uku duka to za a bude ne a canza wannan sensor in ka san numban sa sai ka je ka nema ka sa ka canza in baka sani baka kaiwa mai gyara ya nema ko kuma in kai ma mai gyaran baka san kansa ba ka je a fada maka fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun karka ce wai ya wargaje ko ya lalace ka je ka bada kudi na dama coin sensor din ne yawanci zai mutu to ta ya zan gane sensor nan ya mutu a kaida yana da mitan sa wannan kun gani wannan shine mitan sa aka ce ma special for electric bike e-bike testing device
anan zan iya gwada controller, zan iya gwada moto, zan iya gwada brake, zan iya gwada throttle, zan iya gwada abubuwa diyewa. Kun gani? Idan kai karatun sa in ka iya. To ba kowa ne yake da mallakan wannan ba, zaka bi masu gyaran keke. Ba mamaki ka bi 10, 20, 30 ba su da wannan. To a hanyar gargajiya ya zaka yi? Ka samu battery 18650. Guda ɗayan nan kawai. Ka zo ka sa jan anan, bakin anan. Ka ba anan wuta kenan. Sai ka dauko multimeter ka ka sa voltage 10 volt ko kuma 20. Sai ka sa wayanka na multimeter baki din akan nan. Akan nan kawai. Sai ka dauko wayan multimeter ja din. Sai ka taba nan wajen. In ka taba nan wajen sai ka murda motan. Idan ya meter na voltage din ya karu ya ragu to wannan layin yana yi. Sai ka sake sa jan anan. In ka murda in ya karu ya ragu nan yana yi. Sai ka sake anan. In ka murda in ya karu ya ragu uku duka suna yi. Duk inda kaga bai karu bai ragu ba to sensor layin ya mutu. Ko kuma ya ragu yake ya karu ya mutu ko ya karu yake ya ragu ya mutu dan shi kullun mai raguwa ya karu ya ragu ya karu ne to in yayi ya ragu ya karu din suna da kyau in ba su da kyau sai ka cire ka canza to a ina zaka samu sensor galibi sensor gaskiya da yake e-bike din bai da kaya da yawa nan ba a samu sai dai ka sai shi a internet a online kamar yadda zaka ga mu muna da shi zaka ga wanda sun sani suna zuwa su saya wajen mu ko su kawo mu canza to idan baka san hanyar da zaka samu ba akwai a cikin tarkace irin na scrap akwai inda ake samun shi wata ran na dauko irin wannan abin nan insha Allah zan nuna muku inda zaka yi ka same shi amma shi ma lamba lamba ne yanayin karfi karfi ne da yanayin voltage din da yanayin current din da yanayin degree da yake amfani da shi akwai wanda kuma equivalent ne in ba wannan zaka iya sa wannan ba wannan zaka iya sa wannan to wanda yana bibiyan data sheet na irin wannan kayan wutan ya san su wanda bai sani ba kuma to karka je ka bata ka kaiwa wanda ya sani ya gyara maka to wannan shine moto wannan yawanci baya mutuwa wayannan layin yawanci baya kone ya da wuri saboda su ba abin da zai kona su da wuri gaskiya yana kone ya din amma ba da wuri ba to yawanci suna kaiwa a nade musu su kashe kudi a sake bata maka abu matsalan yana nan wajen dan haka ka kaiwa mai shi ya duba to yanzu insha Allah zan bude cikin wannan din idan na bude zan nuna muku cikin sa za ku kalli wannan abin da nake fada sannan zan fada ma yadda wuta yake fita cikin moto din shikenan darasin mu na e-machine ya kare in Allah ya kai mu GB za mu shiga sabon takaddan mu na 6 inda za mu yi magana akan diode da kuma abin da ake ce masa thyristor SCR silicon control rectifier da ire-iren sa ko kuma in ce da types nasa gaba daya insha Allah za ji mu nan da GB insha Allah inde ba wani abu ne ya katsedi ba to yanzu bari mu ga yadda zamu bude cikin nan sai mu nuna maka.